السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. بانك يا ايه انا وانك ايه انا وانك لاجيا انا دعيلي لاجيا انا دعيلي تو اي تم بيك انكي لافيا كتي نيمان ساكا ابو جازان تو كيني مجدن كو شيني مجدن باك شيني بابا شيني بابا تو شيني رسي انا بايا ان بايا ننكو نينا زمو وكيلنسا ايه كسنغاتي انزو دا ساكي انا مو مجالا هكاكي غاشي انزو انزو انجالا انبمنا كيس da tabbalan abin tilibijin kai akan katangar shine kazo kake wannan bamban kwarai kwarai kuwa amma ka ban mamaki ba ban ganda ka mamaki ba katangar nan shekara ta nawa baka je ka gyara ta ba ta zaizaye eh amma ka kasa gyarawa sai shi yanzu da ya zuba kudin sa yazo aka dauko masu gyara aka zo aka gyara guri saboda ya ballama abin talabijin shikenan zaka zo kana bamban mun fada a shikenan yanzu kenan kai tare masa kenan eh na tare masa yanzu saboda Allah ya bosho tambaye ka eh katangan nan ta kace ta muce eh kwanan ta nawa da lalacewa ko kuma wace shekarar ta nawa kana gani yanda take zaizayewa daga kasa tana nema ta rubuto ta faru eh kuma yaran ka babu ba su da gurin wasa in ba jikin katangan nan ba eh bawan Allah nan yaga abin nan zata cutar da yaran nan da abin nan ya sa kudin sa nemo masu aiki aka kyara katangan nan eh dan a zauna lafiya amma hakan da ya maka shikenan yayi ma ba daidai ba saboda kurum ka zo wucewa ta karya ma abin talabijin tana da zaburin gyara mu gyara haka ke yo shekarar ta nawa hakan baka gyara ba sai yanzu shi da yazo ya gyara sannan zaka ce zaka yi fada sai amma kana ce in na ce gidan manya a dinga fada to shikenan yanzu in tambaye ka yanzu tsakanin shi da i wancan gyaran katangar da kai da baka yi ba gidan suwaye da manya gidan suwaye ba manya kafa ka zage ni yo me abin zagi saboda na fahimci ba ka nayi saboda kai ma na fahimci ba dan arziki bane kai ina ga alamar kai ma ba dan arziki bane in bi zami ai ko dai in ana neman dan arziki ya same ni an samu dan arziki watakila dai eh sai ga masa kace masa i bari ni sai in mun samu lokaci sai mu gyara sai kun samu lokaci to shi Allah ya bashi lokacin ya kuma gyara yanzu nan tsare masa kenan kai na tsare mar ai ya isan cin tsare masa tunda ku dan uwana ne shi da irin dan uwana ne kai ka kiyayen wallahi tallahi in ka kiyaye ka kai ka sani kai ka sani me na sani ba arziki ba dan arziki ba dan ba mutunci ne ba sai ci mutuncin ka kai ka fada ma ba dan arziki bane kai dama ai mun sani ai har da kana wani abu yi mana laifi kuma ba zan yi magana ba gyara sai zama barna gyara shine zama laifi sai a bari mun zo mu gyara mu wai kana a bari in kun zo ku gyara shekara ta nawa haka katangar ba ku je kun gyara ta ba akalla ta kai shekara hudu a zaizaye wannan aka bari damanan nan ta zo ta riske ta shikenan ba lalle bane ta haye wannan damanar in banda ma Allah ya sa rufin asiri da daraja ta dan adam da yake ciki shi yasa katangar ba ta fadi ba a neman tafiya kake ba mu gama magana ba bizami eh har zan wuce kargo mu riga to ai ba mu gama magana ba kake nema ka tafi to malami ne kai kuma uwa ne kai kai ka bari wanka ma hubu yayi da ni wallahi ka saurara alquran iye Allah bizami wallahi baje ka zan yi wallahi a gurin nan ba me ce tanka ka ga mana wani iskanci iye bar ganin ka ruwa zo haka wallahi lazi baje ka zan aka rugu zuzu ko yanzu wa zan mun ruwa ko ai na ga dama alquran Allah bi zami billahi allazi sai dai ka jana kowa ya zauna alquran ege yaro ai akuya an yake cewa an barewa ba za ta yi barewa ba ta yi kore kuwa na gani na ga alama Allah bi zami bari bi zami Allah alquran la ilaha illallah wallahi yanzu nan iye to kage an wasa iki yayi haduwa tare shi me ni shi da shi yi abokin yi na a'a kafin ka hadu da shi ni me da kai a ai kai naga alamar ba dan azike bane kai karhin da azu ai abzu abin kunya ko ba gaskiya ba naga kai ma kun ba na azike bane kai ko ba gane mun ne Allah bizami Allah bizami sai ya tukuna bari wannan kai zai tukuna a'a mu dan ba a'a shi ai ka bari eh ko shine sa anka
shi zaka shi dan yayi to ai tausayin ka nake ji ne in kuka hada da shi Allah alquran shi dai ne abinda zai maka ni ba zan yi maka shi ba to to shikenan haka wa ka amma dai na yadda shikenan billahi alladhi la ilaha illa huwa na rantsi da Allah Allah bi zai kana so ka jarraba ni kenan ko eh banza aikin woshi shashanci irin sakarci da wannan abun nan katangan nan ta zaizaye ka kasa gyarawa kuma an gyara maka ka zo kana fada wai wai dan me za a gyara maka dan me za a yi maka